Da farko ga kanunsu. Dakarun IRGC a nan ƙasar Iran sun musanta cewa suna tattaunawa ta bayan fage da shugaba Trump na ƙasar Amurka. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASU a Najeriya sun fara barazanar yajin aiki a lokacin da malamai 200 suka bar jami'ar Kaduna. A ƙasar Iraki kuma gwamnatin ƙasar tana shirin karɓar iko da al'amuran tsaron ƙasar gaba ɗaya daga hannun ƙawancin ƙasashen waje. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kakakin dakarun kare junju hali musulunci na ƙasar Iran wato IRGC ya musanta labarin da ke cewa gwamnatin Amurka tana tattaunawa da su ta bayan fage. Kamfanin dillancin labaran Tasnim na ƙasar Iran ya naƙalto Brigadier General Hussein Muhibbi yana faɗar haka, ya kuma ƙara da cewa riya wadda shugaba Trump na ƙasar Amurka ya yi kan cewa Amurka na tattaunawa da dakaru na IRGC ba gaskiya ba ne, kuma wannan wata alama ce ta shan kaye a wannan yakin wanda Amurka ta ɗora wa jumhuriyar musulunci ta Iran. Ya ce babu wata tattaunawa da Amurka a bayan fage ko kuma a bayyane. Muhibbi ya ƙara da cewa shugaba Trump yana irin wa'annan maganganu ne don ya kwantar wa Amurkawa hankali saboda musibar da ya sa su a ciki na fara yaƙi da ƙasar Iran, sannan ya kasa fidda kansa daga cikin rigimar da ya jawo. Har ila yau yana haka ne saboda ya zama yana da iko kan yadda farashin man fetur yake tashi ya kuma faɗi a kasuwannin duniya. Muhibbi ya ce ƙasar Iran tana da cikakken iko a kan mashigar ruwa ta Hormuz, kuma babu wani jirgin da yake wucewa ko ya shiga ta mashigar ba tare da umarnin sojojin ƙasar Iran ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i a tarayyar Najeriya reshen jami'ar Kaduna wato ASU KASU ta yi barazanar wato shiga yajin aiki na sai baba ta gani bayan da gwamnatin jihar ko gwamnatin tarayyar ƙasar ta kasa aiwatar da yarjejeniyar da cicimma da gwamnati ko kuma wato jami'ar a shekara ta 2025. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta nakalto shugaban ASU KASU Dr. Abubakar Abdullahi yana faɗar haka a wani taron kafafen yada labarai da ya kira a ranar Litinin a Kaduna. Ya kuma ƙara da cewa rashin aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma da gwamnatin tarayyar ƙasar wanda ya kamata ya fara a farkon shekara ta 2026 ya sa malaman jami'ar Kaduna kimanin 200 suka bar aiki a jami'ar, da dama sun sami ayyuka a wasu jami'o'i a cikin jihar ko kuma wajen jihar. Abdullahi ya ƙara da cewa a halin yanzu dai sun ba wa gwamnatin tarayya makonni 2 na ta aiwatar da alkawalin da ta cimma da jami'ar ko kuma dai su fara yajin aiki na sai baba ta gani. Shugaban ASU KASU ya ƙara da cewa sun sha tunatar da hukumomin da abin ya shafa dangane da halin da suke ciki, wa'anda suka hada da hukumar jami'o'i ta ƙasa da kuma gwamnan jihar wato Obasani, wanda ya kawo ziyarar ganin ido a jami'ar amma babu abin da ya faru. Gwamnan babban bankin ƙasar Iran Dr. Abdulnasir Himmati ya gana da Firaministan ƙasar Iraki Ali Az-Zaidain, inda wato ɓangarorin biyu suka tattauna al'amura da suka shafi tattalin arziki da kuma kuɗaɗe tsakanin ƙasashen biyu. Kamfanin dillancin labaran ISNA na ƙasar Iran ya bayyana cewa a taron da wato tare da Firaministan ƙasar Iraki a birnin Baghdad, gwamnan babban bankin ƙasar ta Iraki Muhammad Kazim As-Sadiq, jakada kuma ƙasar Iran a ƙasar Iraki da wasu jami'an babban bankin ƙasashen biyu ne suka halarci taron. A ɓangarensa Ali Az-Zaidi, Firaministan ƙasar Iraki, ya ce a halin yanzu gwamnatinsa tana ƙoƙarin mai da ƙasar Iraki a matsayin cibiyar hada-hada da kuma
hulɗa na kuɗaɗe a ƙasashen yankin. Ya kuma bayyana damuwarsa da yawan matsalolin hada-hadar kuɗaɗe wanda ƙasashen yankin suke fama da shi. Azaidi ya kammala da cewa samun tabbataccen zaman lafiya a yankin yana daga cikin al'amura masu muhimmanci don samun ci gaban tattalin arziki a ƙasashen yammacin Asiya. A wani ɓangare kuma jami'an gwamnatocin ƙasashen biyu sun taɓo maganar harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen Iran da Iraki da kuma batun faɗaɗa su har ila yau da batun dawo da wasu kuɗaɗen jumhuriyar musulunci ta Iran da suka makale a ƙasar ta Iraki saboda kafar angulun da Amurka take yi a cikin al'amuran ƙasashen biyu. Kafin haka dai Dr. Himmati ya gana da gwamnan babban bankin ƙasar ta Iraki da kuma ministan kuɗaɗe da kuma kasuwanci na ƙasar. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa na muryar Jamhuriyar Musulunci ta Iran daga nan birnin Tehran. Kakakin gwamnatin ƙasar Iraki ya ba da sanarwar cewa gwamnatin ƙasar ta Iraki tana gaggauta shirin karɓo iko da al'amuran tsaron ƙasar Iraki daga hannun rundunar ƙawance masu faɗa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ta Da'ish ƙarƙashin jagorancin Amurka a ƙasar. Kamfanin dilancin labaran Irna na ƙasar Iran ya naƙalto tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon wacce ta naƙalto Haidar Abudi. Kakakin gwamnatin ƙasar ta Iraki yana tabbatar da haka a jiya Litinin. Abudi ya ƙara da cewa yana ƙoƙarin gaggauta gwamnatin ƙasar Iraki tana ƙoƙarin gaggauta karɓar iko da harkokin tsaron ƙasar daga ƙawancin ƙasashe da suke ƙasar a cikin watan Satumba mai zuwa. Al'amuran makamai da tsaro zai zama ƙarƙashin cikakken ikon firaministan ƙasar daga lokacin, kuma ba wata ƙasa ta waje wace za ta yi shishige cikin al'amuran tsaro na ƙasar ta Iraki. Abudi ya ƙara da cewa daga ranar 30 ga watan Satumba mai zuwa, firaministan ƙasar Dr. Ali Azubaidi ne kawai babban kwamandan sojoji da jami'an tsaro na ƙasar ta Iraki. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Ismail Baqai ya bayyana cewa hare-haren da aka kai wa ofishin firaministan yankin Kurdistan na ƙasar Iraki Masrur Barazani wata dasisa ce ta ɓata dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Kamfanin dillancin labaran Irna na ƙasar Iran ya naƙalto Baqai yana faɗar haka a jiya Litinin a lokacin da yake ansa tambayoyi daga 'yan jaridu. Ya ce hare-haren na ƙasar Iraki a ranar Litinin 17 ga watan Agusta akwai alamun wasu makiya ne suke son shiga tsakanin ƙasashen biyu don gwara kansu. Don haka ya buƙaci a gudanar da bincike don gano waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan hare-hare, musamman waɗanda suke da dangantaka da wasu ƙasashen waje a yankin. Tun an sauraro ƙarshen labaran duniya kenan.